masu sauraron ku ci gaba da bibiyan mu ganin muna dora muku cikin shirin labari. A yanka ta tashi ta raba kaddama ya raba wa Firisto hankali. Ganin cewa fa yanzu raba kaddama ya biyo wa Firisto ta sama. Ganin cewa fa ya ce sace zuciyarsa ba sai ya. Sai da Sumayya hankali ya ga ta wajen mai raba kaddama. Ganin cewa ya ce ya zo da daula kuma da asabta. Sai dai Sumayya ta bi kwaɗayin zuciya ganin cewa fa ita a yanzu fa za ta iya haƙura da Firisto fa ta kama raba kaddama. Sai dai Sumayya ta haƙura da raba Firisto ta kama raba kaddama ganin cewa fa raba kaddama fa shi fa da gaske ne fa tabbas auren tabbasi. To fa sai dai raba kaddama da ya kaka lefe gidan sai Sumayya ganin cewa fa ya ce fa a bashi kwana 3 a yanzu fa za fa a ɗaura musu aure da shi da Sumayya. Ganin cewa Firisto fa ya kai wata 12 yana yin soyayya da Sumayya amma fa yanzu bai sawo kanta ba kuma a yanzu fa bai kaka lefenta ba kaga soyayyar yara kawai yake. Sai dai raba gaddama ya raba wa Firisto hankali ganin cewa fa a yanzu fa ya kawo kuɗin Sumayya. Sai dai ya kawo kuɗin sadakin Sumayya ganin cewa fa a yanzu an sa ranar Sumayya kawai yanzu bididin Sumayya za a yi. To fa sai dai daga bakin Sumayya ta yi farin cikin haka ganin cewa fatin da mahaifinta ya amince da wannan magana ita ma kawai ta amince. Ita ma kawai ta amince da soyayyar raba gaddama kawai a yanzu a aura masa aure kawai su bar kasar. Sai dai kawai Firisto fa ya kuke gani masu kallon mu da sauraron mu ya ce Firisto zai yi inda aka aurar da Sumayya a yanzu fa. Sai dai wasu sun ce kawai sakala kanshi zai yi wasu kuma sun ce rataye kansa fa zai yi wasu sun ce kawai ko kashe kansa zai yi. Sai dai ku ci gaba da bibiyan mu ganin mun dora muku cikakken bidiyon da Firisto hankalinsa ya yi matakar tashi ganin cewa kawai gumi yake ta gefe ko ta kai. Amma dai a yanzu masu kallon mu da sauraron mu yanzu da bukatar ya riga ka kuɗin Sumayya. Sai dai a yau take ranar ɗaurin auren kawai sai dai mu jira ranar ɗaurin auren shi da Sumayya. Sai dai raba gaddama ba sai Sumayya a yanzu fa ita ce soyayya su. Sai dai fa shi fa Firisto an bar shi a baya ganin cewa fa shi fa ya gajiya kuma ya kasa a yadda ya gajiya ga baki ɗaya ba zai iya ba. Sai dai Firisto fa yana ta wani tunanin ganin cewa fa ta yaya zai bullo wa raba gaddama. To fa sai dai daga bakin Sumayya fa ta rasa ya za ta yi ta bullo Firisto ganin cewa fa a yanzu fa an kawo kuɗin ta fa ya daina kula ta fa. Sai dai ta yi tunani idan ta faɗa mai haka fa zai iya kashe kansa ga baki ɗaya ko kuma ya mata illa. Amma dai ta ɓoye kawai sai dai ga ranar ɗaurin aure ana bididi ga baki ɗaya. To fa kaɗan daga cikin shirin da za mu kawo muku na labari na amma mai sauraro ka ci gaba da bibiyan mu ganin mun kawo muku cikakken bidiyon nan na labari na da Firisto da raba gaddama. Amma wannan ne kasance shigowar ka ta farko wannan tasha don Allah ka danna mana alamar ƙararrawar da subscribe. Ku ci gaba da bibiyan mu masu kallon mu da sauraron mu ganin mun dora muku cikakken bidiyon nan. To fa kaɗan daga cikin shirin labari na.